dan ita ce nan saka wanda yayi maka wakarka kani ne dan babba almajirin waka dan guri yayi maka wakarka wanda ya dauki nauyin ta sha'ibu ne amshi shi ya dau nauyin ta mu ko mun zo mu kare ta Allahu ya dafa Allahu ya kare ka bura bura dan gaidam bura bura dan gaidam je ka abun ka dan gaidam Allah ya dasa ka APC ma ja dan gaidam muna bayan ka a APC ma ja dan gaidam muna yaba halin ka muna yaba aikin ka ai ko muna da gode ma kai mun gani baba ba ma in gode ba je ka abun ka banin gaidam bura bura dan baba dan Allah mamanci bana ma waka ta ta gaidam kare haushin banza ya gada ko mun yi gabar su sun yi ma wasu sun yi kuzo wasu sun kare salati gare za ni na dan amina bane dai waka mun gaidan muhammadu manzo ya rasulu da dan mun kauna jijjige ni a ci si mun baba na mun manzo ya tabara da dan mai tija na zuban ni bane dai waka mun gaidan ala roko na buwai kanin gunan shi dan zuwai ba dai shan Allah mun amince bane ma waka ta ta yi gaidan Assalamu alaikum yan wana a wajen waka kun san nufi na bane dai waka mun gaidan roƙon ku nake mata da maza ku zama fewa kuskure ni a ci si mun baba kun tabbata ni dan dan adam ne ku bar ihu dan na yi barna bane dai waka mun gaidan me yara bai zalle ka ba sai dai kun ba ta raki ba ce da nayi sabuwa wace nayi kiran yayan arewa bane dai waka mun yi gaidan PDP zalunci ta gada kun ga gane tun da dewa a ci si mun baba inda ka ji ganga ta yi zaki akwai hujjar ta zo fashewa bane dai waka mun yi gaidan ga PDP ta zo bajewa ku taho ma ja ita ta yi dawa da shan Allah mun amince bane ma waka ta san dan garo kun ga gane ku mutane bane dai waka mun yi gaidan dora shin gwamnati yobo wani akwai hujja jirgin fitone a ci si mun baba wadancan masu da mulkin kun ga ne
jarumiyane kwaje kudin jahar mu adamu turba kwana siki ba kullun suna abuja wani ma haka ta ta yi gaidan mu ni haushin banza yake mu min mai da basu jine ya kodu wasi kaga zani wani dai waka mu min gaidan mu wajen dibaro ga da tulu tun da girki ne shi tukwane a kici simu baba tira sha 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 an ka dura a ciki din zance ne shi bani wani dai waka mu min gaidan mu kariya ko yaushe kure take kun san dai wa yaya take wa shi ba dawa kusan tabbar shi an yi gaya wani dai waka mu min gaidan mu yawan abubuwa a ganewa sai an rauna zabu an gida ya a kici simu baba maza dai ka ga maza da yawa kun duba sai kun ga kariya wani dai waka mu min gaidan mu ita mene mun dala ce yar wanda ba aure take ba shi ne zaki waka wani ma waka ta ce ai maganar aure ita yar iska ce ta yi buri wani dai waka mu min gaidan mu daga na ce ga malam a waje ita yar iska ce dan mabuli a kici simu baba daga malam ya ce ai shiru ita yar gwanjo ce ta yi tari wani dai waka mu min gaidan mu ita kullun zancen duniya dai ba wai ai zancen lahira ba ita shan Allah mu amince wani ma waka ta tabishi ya yan mabuta wani dai waka mu min gaidan mu jahili ai wa yara ki ba kun san shi bai san fatiya ba da shan Allah mu amince wani ma waka ta ta yi gaidan mu kai ne haushin banza yake mu min mai da basu sai amma wasu sun wasu sun san arewa a kici simu baba wa wa yake bin maganar Allah lallai wannan shi yayi hauka wani dai waka mu batan ci gun gura gura lallai tabbas na yi mayaka a kici simu baba a batin nan da kake a ciki na ji kadan ne kurdun mawaka wani dai waka mu min gaidan mu kai aikin banza ya gada wai sau kuja ko fa'ida ba da shan Allah mu amince wani ma waka ta ta yi gaidan mu kai haushin banza yake mu min mai da basu Allahu kullum waiwa kun san shi ne yau mutane wani dai waka mu min gaidan mu mutane ke sana'a da yawa a ciki wasu ke girin tukwane a kici simu baba tukwanen yarshe su yi fashewa su zo su suna danne mutane wani dai waka mu min gaidan mu batun waka wasu sun yaba ni amma ni ban san na iya ba da shan Allah wani ma waka ta ta yi gaidan mu kai ne haushin banza yake mu min mai da basu sai amma wasu sun wasu sun arewa a kici simu baba tutu da fifi mutum babu shakki inda ya Allah da ya amince wani dai waka mu min mai gaidan mu wani ma qur'a sai dan gaidan mu ya zarce ai min gidaje a kici simu baba wani kai dan gashi ke ka kuma saran itace wani dai waka mu min gaidan mu yanzu ya dauko tallan jirmi kun shine wa kariya nake wa da shan Allah ta ce ni wani ma waka ta ta yi gaidan mu
tashi mun ga idan kyautar nono sai dai fulani bana dai waka mun ni dai dan wani ya je yayi kalo da gini har ya kukuje ya ji rauni a ake si mun baba makiya magana da suke kullun a bagen waka sai sun gure ni bana dai waka mun ni dai dan ki da yaro ne kun sani ban san harkar in duniya ba shin haka da yau ci ban da garaci bana ma maza murnar da muke ni dan gaidan yayi taro ni bane dai waka mun ni gaidan mu ta fi afiya magani take sai ta danne gariya ta baro ni a ji si mu baba ni har kai shanu ka nema ce ka ku ma ta raga shi yau ni bane dai waka mun ni gaidan mu kai kai kun ya na shanu uhi bazan karkar ya yan baba ni da shan Allah mu amince bana ma waka shirin daki gaure shi ne ranar rufewa eh bana dai waka mun ni gaidan mu a bagen waka ni dan arewa na sha kuka na sha kubewa eh a ji si mu baba zaki shi ne sarkin kwazo kura ko yaushe sai gudawa eh bana dai waka mun ni gaidan mu bira sa ta ita iya shi ne san harkar neman kuka eh da shan kudin da baka mutane bana ma waka ta suka zauji gobar zan matasa eh bana dai waka mun ni gaidan mu daga naje babu fushi oga mun gaisa ce min wasa a ji si mu baba dai ciwon ba niki matar gawe in ta ki tasa eh bana dai waka mun ni gaidan mu dai wakar gurin zo na kai ba wai dan ne ni mun fada ba da shan Allah mun amince bana ma waka ta ta yi gaidan mu aboye baki lalle wannan sai dai zaka ji a ji si mu baba wasan azka yan ka zabira sai ka iske ayan magaji bane dai waka mun ni gaidan a cikin waka ta hausa magin da kundi gogoi san mallai ba ka san babu haushi bane aboki na babu haushi bane shi kalle haushin ban zai ke mun ni da wasu saya a sayar sai me sana'a inda guda ci sai amare eh bane dai waka mun ni gaidan a bayan aiki sai dai na gaidan kun kara ci sai dai su gyare a ji si mu baba da can da muka ya jahata yau be jaban dan gaidan ya hubare eh bane dai waka mun ni gaidan ci da mulkin gyara ki kullum dai ba ne mandala ba da shan Allah mun amince bane ma kasi na yi zambo in ka kauce sai na gaya ma a ji si mu baba in ka manta a cikin waka sai ne baiti eh na tuna ma bane dai waka mun ni gaidan a cikin wakar kurto na gasa sai ne baiti da ka ji ba da shan Allah mun amince bane ma waka ta ta yi gaidan kalle haushin ban zai ke mun ni da wasu ce bibi dan gaidan duyan wawa har sun jiro ni bane dai waka mun ni gaidan bane ma ma shake wa shuka duk mun duwa ga rage ni a ji si mu baba
tabbas ka kula kyauta har ma kunya da zangadawa magana da nake ka ji wani gani tayi mota ta sun fahewa asalin motar ma ta shiga duk da na hau ba nisa take ba babu ka duba mani wani ma ka ta tayi daidai Baba gwani ma daga mun gaisa sai yayi motsi bana dai waka mummi daidan sai shike ne man tabani ga SSG nan naga hanzi a ake si mun baba ko idan zai na cikin mutane zan canyen shirme min wazi bana dai waka mummi daidan a jiulan ne yayi cuta to ya warke in ya gabawa da shan Allah mun amince bana ma waka ta ta saka dan kanulan hali na gaske bana dai waka mummi daidan daga na ce ba ni kudi boga har ya mi kannan na mutaki a ake si mummi baba ko karima inde kana nan ni dan malan sai na yi waki bana dai waka mummi daidan kudi ne wani shi na ni ba ba wai canjin kayan miya ba da shan Allah mummi amince bana ma waka ta ta yi daidan bakar Allah ya taya turancin koga ya zumani bana dai waka mummi daidan tik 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 shine turancin har inda ya koga ya ishe ni a ake si mummi baba ci ko shi ta Allah ya taya a wajen yanke wuta ka gure ni bana dai waka mummi daidan aljannu ba koga ka gure su ba wai a a ce yan madan ba a kan waka na ba su kyauta ne wajen ladan ni kuma mai hali na dori bana dai waka mummi daidan mun babu kudi in nayi waya daga ka dauka sai nayi tare a ake si mummi baba jiki na ba karfi jama'a daga naga hasan sai naji karfi bana dai waka mummi daidan a wajen yin kyauta ko gulane turanci ne nayi kaji